الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، uwa masu bibiyar mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan manhaja mai albarka da muke gabatar da karatun an-nahwu al-wadih fi qawaid al-lugha al-arabiyya, da muke cikin juz'i na biyu a wannan darasi na ƙarshe na juz'i na biyu, shine zarful zaman wa zarful makan. القواعد: ظرف الزمان اسم منصوب يبين الزمن الذي حصل فيه الفعل. shi zarful zaman suna ne abin wa nasba, yana bayyanar da zamanin da wato aiki ya sadu a ciki, zamanin da aka yi aiki daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Shi kuma zarful makan ismun mansubun yubayyinu al-makan allazi hasala fihi al-fi'l. Wato suna ne abin wa nasba, yana bayyanar da wurin da aiki ya faru, inda aka yi aiki. Al-makan, wuri, wannan shine aikinsa, kamar yadda za mu gani a cikin misalai. Al-amthila: makastu bil iskandariyati shahran. Makastu, na zauna a garin Iskandariya, shahran, wata ɗaya. Sharabal maridu dawa'a sabahan. Mara lafiya ya sha magani da safe. Jalastu ma'a sadiqi lahzatan. Na zauna tare da abokina lahzatan, ɗan lokaci. Tuqadul masabihu laylan. Ana kunna fitilu da daddare. Tajma'un namlatu qutaha sayfan. Tururuwa tana tara abincinta ga lokacin waton bazara. Waqaftu amama al-mir'at. Na tsaya a gaban madubi. Jalasatil hirratu. Mage ta zauna tatal ma'ida, ƙarƙashin tebul. Namal kalbu halfal babi. Kare ya yi bacci halfal babi, bayan ƙofa. Yathibul lissu. Abunan ɗan fashi yana tsalle fawqa sur, saman gidan sama ko saman kwano. Jara aliyun milan. Aliyu ya yi gudu tsawon mil 1. So idan muka dawo ga ma'anan shi zarful makan da zarful zaman ɗin, wannan na farko misalai ne na zarful zaman. In ka ce ka zauna a garin Iskandariya, ya tambaye ka a wani zamani kuma tsawon wani lokaci, sai ka ce shahran, wata ɗaya. Kaga yana ɗaukar wata 2, shaharaini, yana ɗaukar 3 ashhurin da sauransu, zamani dai. Aka ce marar lafiya ya sha magani da wani lokaci, aka ce sabahan, da safe. Kaga yana ɗaukar masa'an, yana ɗaukar naharan, yana ɗaukar lailan. Jalastu ma'a sadiqi. Na zauna tare da abokina, aka ce lahzatan, ɗan lokaci. Kaga yana ɗaukan ba ɗan lokaci ba, kila sa'atan, awa 1, ko sa'ataini, ko 3 sa'atin, duka yana ɗauka. Tuqadul masabihu. Ana kunna fitintulu, aka ce lailan, da daddare. Kaga yana ɗaukar naharan, yana ɗaukar sabahan, yana ɗaukar masa'an. Aka ce tajma'un namlatu qutaha. Tururuwa tana hada abincinta, aka ce saifan. Kaga yana ɗaukan shita'an, kila ko wani lokacin daban. So wannan shi ake kira zarful zaman. In ka zo li'irabin shi, makastu fi'lun wa fa'ilun bil iskandariyati jarun wa majrurun, sai ka ce shahran, wato zarful zamanin mansubun, alamatu nasbi al-fatatu zahira. Haka duka saura haka zaka ce musu zarful zaman mansubun, alamatu nasbi al-fatatu zahira. Haka lahzatan, haka laylan, haka saifan. Shi kuma wannan da aka ce
na tsaya, waqaftu na tsaya amamal mir'ati. Kaga amama din nan kaga a gaba aka ce, kaga yana daukan baya, yana daukan baya khalfa, yana daukan gefe bi janibi misali. Haka nan aka ce mage ta zauna ta hatal ma'ida, ce karkashi, kaga wuri karkashi yana daukan fauka sama. Haka namal kalbu aka ce khalfal babi, bayan kofa, kaga yana daukan inda ba baya ba, makani dai ne. Aka ce dan fashi ya tsalle saman gida fauka sur. Haka jara Aliyu milan, Aliyu ya yi gudu mil 1, ya daukan mil 2, 3 sauransu. So irin wannan shi ake ce ma wato ainihin zarful makan, amama, tahta, khalfa, fauka, milan. Wannan al-makan kenan. Sai ce zarful makan mansubun, alamatu nasbi al-fatatu zahira. Wannan shi ne kawai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah wannan shine ƙarshen watan darasinmu na 2. Wannan shine ƙarshen juz'i na 2 da muke. Insha Allah za mu shiga cikin juz'i na 2 juz'i na 3 a karatunmu na gaba.